faru ne? Ina karban kidan jiran. Allah me faru ne to? Wallahi ba za ka gane ba. Kai to me faru? Allah to ya me faru ne? Kai rito zauna ga dan ban labari mana ko ga dan ne. Bari dan tura ma da Allah wata trike ga dan ban wanda Allah ka san ba kuɗi Kai ana wannan yayin wani trike da ka tura min ka fito. Ba wani trike. Wani 3,000 yanzu na tura ma mana. Trike? Eh A wannan zamani. mana. A mulkin Buhari? To ta kai baka san me yake faruwa bane dukkan zaman ka a garin nan da kake? Ina ba fake Allah zamba ba samu account number da Allah yanzu in sama da Allah. Bari ka ji abokina. Na jin ka. A yanzu a wannan rayuwar da muke a wannan zamanin. Kai barin ma makankat me gaba ɗaya na je banki sun fi 75 a garin nan. Wallahi ga irin ɗan ƙananan POS ma wanda suke zuwa cikin ɗan kasuwa suke karɓo kuɗaɗe. Su ma na je sun fi 35 a bayan haka unguwar duk ban samu ba. Kai duk fa bala'i ake wai canja kuɗi za a yi. To kan mun shiga ku. Ba sa Yanzu shi kenan abin da ake so a mana a Nigeria na kenan. gashi ma an yi ba sa babban kuɗin ba su To ya zan kuke nan yanzu an tura mun naira 70,000 ne a kan zan je cire fa dan yi safa ne ba. ai kawai gida kawai yanzu da kyan ake samun 1.5 ba in dai kai in ba zai fi dubu in dai zai kai 2,000 ne zuwa 2,500 za ka samu amma in ya faka wahala za ka sha in ka je banki ma yi za ka je banki sai ka yi kwana ya fi 8 a banki ba ka samu kuɗin ba. To yanzu ya zan yi da kuɗin nawa. Ka dan ban wani abu dan tura ma da Allah dan samu da rage zaki. Gani ya fi aya ne ce gani naira 50 ne kaɗai a jikina. Kai A rabi. ka ce kai ka fi ni da kuwa ma. Na fi ka da kuma. Wannan shiga to. Kai ma haɗe ha. A wannan zamanin ne baka san abin da yake ba ya wani yanzu haka ma yin wani ke ji sosai na gaba.